rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka da fatan kowa na cikin koshin lafiya. Gobe ta Allah TV ke magana. Ni naku Nazir Adam Mali dan majalisar dokokin doki duk wani maki kuke cewa a ci gaba da bibiyon Gobe ta Allah online media concept wanda kuke kallon mu kuma kuke sauraron mu duka iska kyauta. Haka zalika za ku ji cewa babbar jami'ar Ahmadu Bello University da ke birnin Zaria jihar Kaduna Najeriya, wato babban building Senate ya kama da wuta a ranar 1 ga watan Disamba shekara ta 2023, wato yau Juma'a kenan. Haka zalika za ku ji cewa a jihar Kaduna airport da yake Mando ya kama da wuta a yammacin Alhamis, wato ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. A nan sai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara kare mu ya tsare mu. Ku ci gaba da bibiyar kafar tamu ta Gobe ta Allah online media concept wanda take kawo muku dukkan abin da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya duka iska kyauta.